Ya sayyidi, ina da tambaya, ya falala azumin watan Ramadan take, kuma ya sayyidi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake aikata ibadar azumin watan Ramadan yake? Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi kataba alaina siyama waja'alahu rukunun min arkanil islam. Wassalatu wassalam ala nabiyyil qa'il sumu liru'yatihi wafdiru liru'yatihi. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan tambaya ce mai mutukar ma'ana da kuma amfani, wanda duk wani musulmin kirki ya kamata a ce ya san ma'anoni da falaloli da kuma umda ta ibadar da Allah ya ɗaura mishi a matsayin shi na musulmi. Azumi dai da farko rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda 5. Hadisin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, buniyal islamu ala kamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa iqamis salah wa ita'i zakah wa sawm ramadan. An gina musulunci akan abu guda 5: shaidawa babu mota da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ne, tsayar da sallah, ba da zakka, aikin haji da azumin watan ramadana, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin waɗannan abu guda 5 ya ƙara warar abu guda 3, ya ce su ne waɗanda kamar umdatuddini, wani ginshiƙin addini. Wannan guda 3 da ya ware kalmar shahada la ilaha illallah muhammadu rasulullah, da kuma sallah, da kuma azumi, wanda shi aikin haji sai wanda ya samu iko, ita ma zakka sai wanda ya samu iko. Amma waɗannan abubuwa guda 3 su ne ginshiƙin addinin musulunci gaba ɗaya. Bayan haka shi azumi idan muka kalle shi, Allah ne ya shar'anta mana shi cikin alƙur'ani suratul baqara, inda Allah yake faɗa, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. Ya ku waɗanda kuka yi imani, lallai ubangiji ya rubuta muku, ai ya wajabta muku, shine rubutawa, ya wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta ga 'yan bayanku. Wannan ya nuna cewa 'yan baya sun yi azumi, amma ya suka yi irin azuminsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa haƙiƙa azuminmu yana bambanta da na wasunmu, ma'ana ahlul kitabi, da me annabi ya ce da sahur. Shi yasa sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce tasahharu fa inna fi suhri baraka, ku yi sahur, lallai a cikin sahur akwai albarka. Zaka ga wasu ba sa yin sahur. Wannan sahur din kuma yana da falala da tarin muhimmanci da albarka, wanda sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya bambance azumin mu da azumin wani mu da shi. Bayan haka da gaggauta shan ruwa buɗe baki, da shi kuma jinkirta sahur din. Ba a so a yi sahur a farkon dare, ana so sulusun dare sa, kamar kusan lokacin bullowa alfujir ake so a yi sahur. Shi kuma shan ruwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisi, annabi baya gabatar da sallah sai ya sha ruwa. Wannan shan ruwan yana kasancewa ne ko da dabino ko da ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi cin ɗanyen dabino, sannan yana yin shi ne da me, da wutiri, ko guda 3 ko guda 5 ko guda 7 da sauransu. Idan muka dawo magana akan falala azumi, shi abu na farko cikin falala azumi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa as-sawmu junna, as-sawmu junnatun, azumi garkuwa ne, garkuwa ga barin shiga wuta. Wannan dalilin ya sa ma ubangiji madaukakin sarki ya ware azumi cikin wata ibada wanda yake sakayya ta musamman, wanda yace annabi sallallahu alaihi wasallam yana ga mana hadisi, jannati 8 abwabun fiha babun yusamma rayyanun la yadkhuluha illa as-sa'imun. A cikin aljanna akwai wata kofa, wannan kofar ana kiranta rayyan, ba mai shiga wannan kofar sai masu azumi. Nan azumi yana kusanta mutum ga ubangiji. Idan muka dawo gundarin ma'anarsa, ya kamata a ce musamman menene azumin kansa. Ma'anar azumi shine al-imsak a lugha, kamewa. A kuma mas'ala ta
addini. Abinda ake nufi da as-sawm idan muka koma ma'anar lugar nassi na alqur'ani, lokacin sayyidatuna Maryam alaiha salam tana faɗa ko inni nazaltu lirrahmani sauman falam ukallima al-yawma insiya, na nazarci azumi a wajen ubangiji dan haka ba zan magana da wani mutum ba. kaga anan ma'anarsa a lugha kenan al-imsak, kamewa. Idan muka koma ma'anarsa a shari'a kuma shine al-imsaku anil akli wash-sharabi wal mufattarati wal mufdarati wa sa'irul mufdarat din gaba daya wal jima'. Abinda ake nufi da azumi shine kamewa daga barin ci ko sha ko jima'i da sauran abubuwan da ake ci ko ake amfani da su. Wannan shine azumi, wanda ƙarfin tasirin azumi da muhimmancinsa yana da yawa. Falalolinsa suna daga cikin almusawa, daidaita al'umma. Duk lokacin da ake azumi za ka ga musulmai sun zama iri ɗaya, mai kuɗi, talaka, almajiri, mace, namiji, yaro, babba, inda har shekarunsa ya kai azumi, saboda babu azumi akan yaro karami. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa rufi alqalami an salasin, an ɗauki alƙalami akan abu guda uku. Yace yaro har sai yayi mafarki, ma'ana sai ya balaga, shine lokacin da aka wajabta saƙo ya zo gare shi, sai yayi azumi. Amma wanda bai kai azumi ba, babu azumi akan shi. To azumi zaka ga yana daidaita al'umma gaba daya, kowa idan watan azumi ya kama zaka ga yana azumi. Daga cikin falala azumi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa azumi zuwa azumi kafara ne a tsakaninsu. Ma'ana daga azumin shekarar da ta wuce zuwa wannan azumin, middin mutum bai yi kaba'ir ba, bai saba wa Allah ba kamar shirka, bai yi zina ba, bai yi manyan laifuffuka ba waɗanda aka shar'anta a shari'a aka nuna su a matsayin manyan laifuka, manzo Allah ya ce wannan azumi kafara ne tsakaninsu. Bayan haka sallah da sallah ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ko kafara ne tsakaninsu, kamar yadda juma'a zuwa juma'a shi ma kafara ne tsakaninsu. Don haka azumi yana da tarin falaloli da dama wanda ya kamata kowane musulmi ya tattara kayansa. Wata ne mai tarin albarka, mai tarin daraja, wanda ubangiji yake yanta bayi a cikinsa. Ana raba watan gida uku, wanda kowace rana Allah yana sauko da mala'iku su dinga neman bayi waɗanda suke tsayuwa cikin bautar ubangiji, suna nema musu yanci daga wajen ubangiji, kuma Allah yana yanta su. Bayan haka ubangiji da kansa subhanahu wata'ala ya ba da wani tukwici ga mai azumi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsayar da ramadana, ya tsaya ibada cikin ramadana dan neman lada a gurin ubangiji, lalle Allah zai gafarta masa abin da ya gabata daga laifuffukansa, wanda muke kwaɗayin Allah ya gafarta mana laifukan mu baki daya. Muna wa 'yan uwa murna da shigowar wannan wata mai albarka, watan azumin ramadana. Bayan haka akwai wani abu guda daya a cikin hikimar azumi, shine gyaran zuciya. Laifuffukan da kake aikatawa an ware kwana 30 an hana ka aikata wannan abubuwan, kuma ka hannu, to kamata yayi wannan azumin ya dinga zame mana garkuwa daga aikata wannan abun bayansa. Zaka ga wasu wata ana azumi, amma ranar sallah ita ce ranar balle bishashen wani saban Allah. Wannan ba daidai bane, wannan kamar isgilanci ne ga ubangiji, kuma hakan ba zai zama hanya da bawa zai samu tsira a duniya ba, balle kuma a lahira. Don haka kowane musulmi wa'azuzzukan da ake da tafsirai da ake da karatuttukan da malamai suke, ya zama wa'azi ga kowa. Abubuwan da aka ce ka daina shan kayan maye, zina, aikata laifuffuka, in azumin ya wuce tun da ka riga ka saba, ka yi haƙuri, ka jure wata ɗaya, to ka bar shi har abada. Muna fatan ubangiji zai mana haka. Allah ya ba mu tsarkin zuciya, kuma ya ba mu lada cikin wannan wata mai albarka. Muna godiya malam Babangida La'uzura, masoyin annabi, Allah saka da alheri. Kun ji falalar azumin watan Ramadan. Yan uwana musulmi, ya kamata a koda yaushe gurin ibadunmu muke koyi da shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda aka yi duniya da lahira domin sa. Dukan mu dai mu al'ummar annabi ne, kuma masu kuskure ne, to Allah ka yayyafe mana kurakuran mu, kuma Allah sa a koda yaushe muke koyi da shi. Muna godiya, Allah saka da alheri. Muna ƙara godiya Malam Ibrahim Sharukan MC na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na gode.